Ayo. Ai ba zo wannan da wannan ne ina jin haushi. Da bi ne. Aka dan ka jiya mun. Sha'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Yanzu nan baba ya fito. Baba, me nake gani haka baba mi baba me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai me ya faru ne? Me ya faru baba ka gaya mun me ya faru? Wannan yaron ba dan arziki bane wannan. Wannan yaron can sa da ya fi Shine wallahi yanzu ne zo turen da keke. To ka bari duk inda yayi sai na je na nemo shi saboda tsakanin tun da ya taba ka ai ba zaman lafiya duk wanda ya taba mu uwa. Wallahi sai na ga bayan ki. Yanzu nan baba ka kwantar da hankalinka neman sa zan tafi. Sai na dawo. Inna ilaihi raji'un. Wannan yaron ba dan arziki bane wannan. Dan nan na neme ban gani ba. To ina waye ne ina zan iya samun shi ne wa. Ayo. Sai na ga bayan ku. Da kai da tsohon naka saura ɗaya kanin nan naka. Ba sai na ga gaje mai kai sai na kare da ku. Na ga uban waya ba ni za ka da ka boye haka ji mun ciwo. Ka bayan ku. Sai sai ba samu wasa ba. Sha'i. Saura ɗaya kanin naka.